Assalamu alaikum masoya, wannan waka kamar yadda kuke gani sabuwar waka ce daga Bash Sufi naku. Bash Sufi M Sharif naku. Wannan waka ta duhun zuciya tana dauke da abubuwa na ban tausayi kamar yadda ku saba. Kamar yadda kuke gani dai wannan waka ta dauko abubuwa ne fanni amma dai wannan ga bangare ɗaya da mu dauko muku ta sabon fim ɗin ya suna kuma duhun zuciya. Insha Allah shi ma yana nan fitowa nan ba da jimawa.